Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito in gaishe kin ce miki kin dacen ango. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Da sunan Allah lamurana kullum zana fara, wanda idan ya min kyauta gode bai ya karawa. Ya ba mini wasu baitocin aure ne zan yi rerawa. Da amarya auren ku an daura shi muna tsaye murna. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Shirana ba za ta yi ƙarya ba za ku ji komai ba sirrinsu ba sa tona ba. Barinsa Fatima amarya aure ne na soyayya, ashe babu hamayya. Amarya ki taka ango kai ma zo ka taka don Allah. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Amarya ta ango, bikin ya da zango, gidan Imrana ke ka so ka gwada masa soyayya. Ina san baki da ayayya domin kin more tarbiyya, zama na lumana shi muke fata amarya Fatima. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Imrana abokina bikin ka ya zo mai gidana kuma na zo taya kamar na ne maka fatan jin daɗin. Ka san shi aure ibada ne kuma sannan raya sunna ne, raya sunna kuma daidai ne sannan aikin lada ne, aikin lada ne. Ni malam alam waka ne mai doka tambari ni ne ga ranar aure saura ranar suna idan ta zo. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito ma gaishe ki mu ce miki kin dacen ango. Shalilan ango amarya Fatima yar kirki, fito in gaishe kin ce miki kin dacen ango.